Batula. Madalla na gode. Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara sutura. Na sani. Rike ma tsari za a yi. To shi kenan. Na gode. Ni za a rike ba Na gode. Wanda aje sai an dama masa fara. Ya sha da ni. Sannan za a dawo. Hajiya Batula. Agora. Tem um caminho. Lamba waya? To da kin mana rike barki. Ko kai da bazai me zaki lamba waya ta? To ai baba koyi ba yake ne ba. Ka kika ce? Sosai. Za mu jamba. Ba da. Na gode. Bismillah. Alhaji don travel o, Alhaji don travel. Mun yi waya da Alhaji ɗazu ya ce in zo yana gida. Alhaji no dey, Alhaji don travel. Ah, ya ce min in zo mun yi da shi. Na ga zan yi ma karya ne, na ga ma Alhaji baya nan kuma kana tambaya ni? Alhaji baya nan. To ina ya tafi? Ya yi tafiya. Yaushe ya tafiya? Ka yi waya wannan, ka kira karan. Ɗazun nan muka yi waya da shi, ya ce min in zo in same shi. Kai, Alhaji baya nan. Baya nan. To shi kenan. Za ka tafi kenan sai Hajiya namu kai yarinya mai kyau wannan. A'a Hajiya Alhaji yana zai zo ka jira shi a ciki. Hajiya namu a'a da tulu. Rebecca, come here. Yarinya nan ta zo ne? Yarinya? Which one? That girl where you come that day. Alhaji, there are too many. Which one? The thin one, I be the Oyumbo one, I be the Pat Banana. Come on, shut up. You the crazy. Let me they ask this kind of question.
I tell you that girl where you come. Huh? You dey ask me say Balamba, na rubber one. Dey inside Alaji. That girl where you come day before yesterday, I'm asking you. Alaji. Dey inside. Idiot. Abina or Sizi you don't even know Ewi na kan akuya or Sizi na kan alade alaji mata pata oyimbo Allahu Akbar. Yawwa. Kai. Kaga fara kilisa. Gagargarin na watan doki a dawa. Kin zama kina jira na ko? Wallahi na ji. Wallahi ni kaina. A'a to ai kin san ni tunda na san kina zo ne. Ai tunda kike mun wa na ce ban da kwanciyar hankali. Na dinka haɗa gudu ina jefa dubul sigina. Buga wani bako. A ba da na buga yanzu dai zan buga. To ai yayi. To ya hanya. Wallahi alhamdulillah. To an ni na ga kin wani kankama jiki ne kamar ba gidanki ba fulfuli. To ya zai. Baka nan ai ina ni ina sakewa. Ko ina ai tauraruwa ne kai dole ka san kuma sai in an ga wata. Wai kina nufin gazara ga wata? To ai shi yasa ba zan samu farin ciki ba sai kana nan. To ani wannan sai da ya gazara ga rana. Bari da dai kusa ka sha labari. A kin ga ba zancen dawa bane kawai mu shige daga ciki. Anya. Kaga basaraken alfadari wanda ya fi karfin dan jakin dawa. Ki so na mu. Sai ka faɗa. Gaskiya ina yin ki. Allah alaji. Wallahi. A ni ma ina yanka alaji ba ƙarya. To ya aka yi ne? Sassabila to ni ina ganin ai amma abin da ya kamata mu yi ko sai mu shiga ɗaki saboda magana ba ta nan ba ce. What is this? Alhaji yana ciki? Waiting. Alhaji yana ciki? Alhaji. Alhaji ne dai. Bai gaya maka ko ni wace ce ba? Alhaji ya kawo mutane. Matsa min wuce. Alhaji baya nan. Who are you? Ni matarsa ce. Eh? Ni matarsa ce. Alhaji ba shi da mata. Alhaji yana da plenty wife ne. Da yawa. In kin zo nan gida za ki ga mata da yawa Alhaji ya kawo. So Alhaji ba shi da mata. Mu Alhaji bai gaya mana akwai mata guda daya ba. Alhaji no get wife one. Eh? Tara matan ma kenan yake yi. Tara me? Matan ma kenan tara su yake yi. Tara mata da yawa ke. Alhaji yana da mata da yawa. To matsa min wuce. Hajiya, Alhaji don travel. Wannan mota daga ita ya fita daga cikin gida. Okay, it's true. Alhaji ya zo da wannan mota amma ya hau jirgi ya tafi ya yi tafiya. Ya hau jirgi ne. Ka matsa min na ce. Gongongongo. You want to say Alhaji? Gongongongo. Talk now, see you. An ka ce tun dama abin da kake nema kenan. Wanda aka ajiye ka kai. Hajiya namu. Fefe. Ota fio fio fio. Otare. Ota me ko fulami. Alhaji dey inside. Dey inside. Go straight. Waju. Za a yi shege inside o. Za a yi shege inside. Alhaji. Munafikin banza munafikin wofi. Ina za ka? Tun dama abin da ake gaya min na gani da idona. Na gani da idona. Munafikin Allah ta'ala. Ni kike ce munafikin Allah ta'ala? An gaya maka. An gaya maka Alhaji. An gaya maka Alhaji. Ike ki Ka ji tsoron Allah. Da girman ka da komai da darajar ka da me wannan tafi ne.
Da me tafi ne? Alhaji wace wannan? Da me wannan tafi ne? Na ga sai wani iyo. Da me tafi ne? Da kwalliya ko kuma da tafiya? Kin gama? Ba ni nake auren ki ba? Wannan zaki kalla ki ce wa karuwa ki ce zaki ki zo ki tattaka ta. Kuma munafukan Allah ta'ala me bin mazajen mutane. Ba za ki je ki nema mijin auren ki ba? Ta ki zuwa ta nema. Sai kina bin mazajen mutane? Ta bibiye mazajen mutanen ki abinda zaki. Kwantar da hankalinki. Ba na so ki ci uffan. A ce ba ki da mutunci a gaba na ki zo ki wannan rashin mutunci fitar da gidan nan kuma ki je na sake ki saki uku. Alhamdulillah ta fi nono fari. Alhamdulillah ta fi nono fari. Ke ma ki jira ranar da raki za ta a juri zuwa raki. A ce matan na haka take shuru da ita. Billahi lazi ina jin rabi namiji na aura wani kutufo da ta miki na dauka ba za ki tashi ba. Ba Alhaji ai ta samun ciwo wani ai sai ta samu virus. Gaba ɗaya ta gajiyar da ni. Ta ji min ciwo wallahi. Me ya tsina na mun auren? Ai ba abin da ya tsina na mun. Alhamdulillah tun da ka sake ni. Hajiya. Hajiya, ga. What is that? Ya za a yi ka sake ta? Ni wallahi ban ji daɗi ba. Dan Allah ki daina wannan magana. Har saki uku? Ai raina ne ya ɓaci ganin yadda ta ci mutuncinki. Ni kuma duk wanda ya taɓa mutuncinki zan ci mutuncinsa. Wannan abu ne na daban. Ba ga ki ba? To Alhaji ni ma wata ran korana za ka yi. Salsa ki daina wannan maganar. Haba salsa me yasa kike haka? Kai. Kwantar da hankalinki ba na so ki fita kina fushi. Ki dan yi haƙuri. Yanzu abin da za a yi. Kina ji na salsa? Ba damuwa ba ce ki saurare da ki ji me nake cewa. Abin da nake so ki gane kika dawo nan kusa da ni. Kin yi nesa da ni dawo nan. Zauna nan. Dan Allah ki shuru ki saurare ni. Ni a matsayina nake so ki duba na dalin ɗinki. Ki haƙuri. Ka ce kin yi haƙuri. Kuma duk abin da kike so yanzu na bukata ki ga mun zan miki. Salisa ki buɗe baki ki magana feel free. Dama ina da buƙatar 200,000. Haba Salisa, what is 200,000? A can za ki ce kamar kwata miliyan kuna wani haba Salisa. Ai ko dan abin nan da aka miki da ɓacin rai ya kamata in faranta miki. Idan na baki 250,000 yayi? To bari zan baki 500,000. Kar ki damu kin fi karfin wannan ai. Alhamdulillah, na gode Alhaji. Wallahi ina yin ka ba ƙarya. Ni ƙarya. yau sake jikinki dan Allah abin da ya faru kar ki taɓa tunanin wani ma abu ya faru. Ba komai amma ka kira direba ya kai ni asibiti a duba ni don wallahi ta ji min ciwo. Ko masa zan je miki ne. To ya mu laifi tashi mu shiga daga ciki. Alhaji. Salisa kinga za ta dawo wallahi ku je raka ki. A wallahi. Wallahi kuma ba wasa bane. Za ta dawo da wuka. Allah ka ga na saki matan nan. Allah kar ka sa ta dawo da wuka cikin dare. Mu je raka ki. Kanki da wannan ba na bane da zaki tare tunani. Ba ni ne mai gidan nan ba. Akwai wanda ya sai mutuncin kalishi. Ani fara so ka kina fushi kina warsu ta fuska. Kanki da mun Allah yanzu ki je da sauki ki ci a baki ruwan ruwa je ki duk abin da kike oda. Ki je reception ki ci a baki dan mukullin daki. Za ya ga shi 111 ki je duk abin da kike bukata ki oda. Kin ji ko? Ki yi hakuri. Wannan ba na bane. Ni yanzu na yi kallon wannan mata ta ce mata ta ce. Faɗi take tana ta bibiya ta tana cewa mata ta ce. To mu je. Are you crazy? Me na gama wanke ka da ce me na gama ba na gama duk wanda aka ce ba na nan ba Alhaji what happened? Baka da What are you doing? Baka da hankali. Me na yi kuma Alhaji? I don't know. Me na gama ba na ce duk wanda ya zo ka ce ba na nan ba Me na yi? Alhaji me na yi? wannan wani matar da kamar ta shiga ka san wace ce
Kuma wa ce ka bata ta shigo? Ta ce ta zo. Alhaji kana da 20 women. You are very stupid. And I'm telling you. Mata da yawa You are suna very shiga stupid. I will deal kullu with Alhaji you. da yawa suna shiga suna fita. Shine yake. Hajiya Batula. Hajiya Batula. Ki ji tsoron Allah. Ki zamo mai ɗa. Ki zamo mai kirki. To. Sannu ku da zuwa. Kin je kin ga wasu yara sabon yanka? Bari kawai. Abin aiki bar kalla bismillah. Masha Allah. Wallahi tallahi bana ai kasuwa sai a hankali. Za su kawo light. A'a ba matsala. Kullum alhaji zan dinga ji. Ina fassa waya. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Ne muku marhaba. Kin ga kamar wannan da ita wannan abin da za a yi kawai sai in tura su Saudiya su tafi dogon gida. Wannan haka ne. Idan suka je sai su saje da larabawa. A'a. Ita kuma wannan da wannan samu zan yi in tura su a gege wurin baba karami. Na san kuɗi na zai dinga turo mu. Wannan haka. Baba karama aikinsa ne. Ba matsala. A'a. To. Amma Hajiya ai ba haka muka yi rike ba. Komai Allah. Iyayen mu sa suka za ki kai musu za a samu a makaranta kuma sai da muka zo ki dinga magana dogon gida. Ta da Allah. Sha. Kwantar da hankali. Kin san menene na ga ki kadai kika damu. Shi kin san talauci ba abin so bane. Ba shi da daɗi. Wai da ƙuruce kika tafi kika nemo kuɗi idan kika kai ai za ki zama gwamna. Ki zama sai abin da kika faɗi kuma ki wa kanki hidima. Ko ba haka ba? Ke ba ki son kuɗi ne? Wai sai an ki kwanta da hankali. Biji ba ranki. Don gudu Allah ta bike kuma ku samu Saudiya. Kuma Saudiya ma dogon gida. Ku je ku tarar da sara mata a can. Me yi muku zafi? Za su ware Hajiya. Allah ya taimake ku. Sanda za su ware ba. Za ku tafi Legas. Za ku je ku tarar da 'yar gajeriya tana nan. Baka gajeriya tana nan. Amma tana ta san ni na turo muku ita. Na san babu mugunta a kai. Kun ji? Kuma idan kuna da gogewa. To sai an tura ku Saudiya. Sai na dawo. A ji a kai su wanka su gyara. Sai na dawo. Sai na dawo. Ki ji tsoron Allah. Ki zamo mai ɗa. Ki zamo mai kirki Hajiya. Makaranta. Za ku ga makaranta. Batula. Hajiya Batula. Good morning. Who you want to see? Hajiya tana ciki? Hajiya. Hajiya, you come to say Hajiya. Inside this house. Inside Hajiya, they inside. Hey, so again you come to say Hajiya. Hajiya. Hajiya, no, I like you there inside though. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
karki da ma hankali kin gane ko karki ji tsoro daure ki zauna mai magana. Hajiya na zo ne ma. Na ji amma zauna karki damu ba komai zauna. Karki ji tsoro karki damu. A yanki ka ce mai? Hajiya Binta nake nema. Kin ga nan gidan babu Hajiya Binta a gidan nan sai ni Alhaji Kabiru wanda ake cin uwar kuɗi. Yanzu abin da nake so da ke da Allah karki tashi hankalinki ki kwantar da hankalinki ba abin da zai gagara. In dai magana kuɗi ce baki da matsala kuma wallahi duk abin da kike bukata na rayuwar duniya zan dauke miki. Ga kike kyawun yarinya fatar ki mai kyau komai naki ba wani abin da za a kushe. Kuma daga ganin wannan jikin naki na tabbatar da cewa ba kya shafa mai. Ban gane me kake nufi ba. Ki da kanki za ki gane a hankali. A'a, yi zafi. Zauna mana magana nake kina tashi. Ni gurin Hajiya Binta aka turo ni. Zan faɗa mata sako. Ba sai na zo na ba kawai ka faɗa min. To kuma sai a magana ni ina zo nake kina tsaye. Ai haka gidan fili karki ji wani abu. Abun nan fasara ne. Haka zaki fita salin al'umma da ya san me kika zo kika yi. Kuma kin ga shi kamar da kike ga miki ita wata don Allah miki dai ni fa ba abin tsoro bane. A haka je ga ka kamar babban mutum. Ka ji tsoron Allah. Abin da kake so ka aikata a kaina, ka san duk abin da kai wa dan wani sai an yi wa naka. Allah ba zai taba kyale ka ba. Allahu akbar gaskiya ne. To ai yaro kenan. To ai to yanzu dai abin da za a yi ni ba mugunta zan miki ba. Saboda haka na yadda abin da zan yi ne muke sai a yi min din amma ki zauna da ki abin da nake. To wallahi Allah ya fi ka ba za ka taba samun nasara a kaina ba. Kin zo gidan nan ga AC kina ta gumi wannan mayafin ki dan cire shi mana. Ba zan cuce ki ba. Ni ba da wata matsala ni ba kuturu ba ni ba bakaho ba. Allah ya mun wadata. Me kike nema a duniya da ba zan yi miki ba? Duk abin da kike tunan yaro dan yoyo zai miki ni ba zan yi miki. Dan tsuke wannan ina yi. Dan azdown din nan ta kama ma ina yi. Da cikin gayu ne. Tur da halinka wallahi. To yawa ki zauna a nan zauna a nan to zauna na fuskanci ba ki gane karatun ba zauna Ni ba sai na zauna ba kawai Hajiya nake so in gani in faɗa wa sako in tafi nan gidan babu Hajiya ni nake wa ɗan mata Hajijiya a cikin yadda nake gani kada matso guna No, she don't go inside carry my money. She steal my money. She carry my money go. And you are here sleeping. Emeka, you are here sleeping. Emeka, go find this girl. Go find this girl. Go find this idiot. The human. I swear with God, I didn't see her. Na pledge they play. I been an enter sand, she enter sand. Now, if I understand you. You don't do her? Hold on. Now, if I understand you, you want to tell me say this girl escaped. You want to tell me say you and her when I shared my money. You want to tell me say you know see this girl. You are very stupid. Alaji, I swear to God. Ah, still naked. Not me now. Is it by force you are going to do this in Alaji? All the one you are doing, you didn't thank God for it, and you are not. Hey, this man is beating me. Oh,
Emeka want to kill himself for this guard. Hey, this baby Alhaji is carrying his hand like a wood and slap. Prayer. May God forbid this. Wake ba na ce ki daina zuwa nema na gida ba. Ba na gaya miki ka ki ƙara zuwa nema na ba. Duk abin da kike so ki mun waya ko ki turo min da account number turo miki ta waya. Amma me yasa kike zuwa gidana? Ni ne mamaki ma me yasa wannan shashashan mutum ya me kai bari kika shiga min gida. I don't like it. I'm done with you. Alhaji wani important issues ne ya kawo ni na je na Allah duba lafiyata. So kai ma sai ka je ka duba lafiyanka ka san status ɗinka. Za ka iya duba wannan sai ka je asibiti. Emeka! Emeka! Alhaji girl? Alhaji, that girl? What's happened? Abi, she refused to give you that. Alhaji, she refused to. Alhaji, you sack me, what can I do? My work? Oh my God. Oh, she cannot. Chai! Chineke! Alhaji, who brings this one? Nadia. Emeka, why they shout like this? Nadia, the brings this Abina, that girl. Why they shout like this? This one now for that girl will come out. Emeka. Oh, Nadia. Emeka, don't finish you, Alhaji. And they talk to you, they do me nonsense. Why they cry? Why you cry? Alhaji, that girl not too much now. Emeka, you want to tell me, say, if this girl can't see me, you too they see this girl, you did not come. Alhaji, sometimes, not all the time, Alhaji. You know that thing, even I was. Emeka, Obanka like a child. Alhaji, I've already eat my father now. Emeka, Obanka like a child. Not you, my Alhaji, did that. Na ɗebo kai na alaƙaƙai ka zo ina kuka kana kuka a shi ɗan iskan yaron nan daga na karɓa ta bata zuwa yake karɓa wannan wace irin rayuwa ce Allah na cutar da kai na Allah ban san da zan kalle ka ba Allah na cuci mata Allah ka sa ban sa mata ba Ke dai kin ga yanzu marufin asiri na ce ki taimaka min ki duba Allah ki duba annabi zan tafi zan bar gidan nan duk dukiyata tana cikin gidan nan ki rike min amana kake karam da zuciya ki ci min amana ba komai hajiya ki ya ki rike kin san dai zaman da muka yi ki na kauna na soyayya na taimaka miki Allah ya karki da mu to haka na san zan tafiya zaki hajiya zan tafi yawa amana ki duba Allah a kaina kin ga dai inda na rike ki tsakani da Allah na sani ban ci amanar ki ba wallahi biki ta ba na sani na tafi na bar shi karki da mu hajiya Allah sai abubuwa sun lafa in saka lafa insha Allah sai da dawo ki daina kuka hajiya
To Hajiya sai kin dawo. Saduwa alheri, Allah ya tsare. Allah ya tsare. Allah sarki. Hello, ranka ya daɗe. Ta fito yanzu. A maganin balance na kuma. To na gode. Sai na ji ka. Hajiya Batula, Hajiya Batula, ki ji tsoron Allah, ki zamo mai ɗa, ki zamo mai kirki. Hajiya Batula, Hajiya Batula. Hajiya Batula, Hajiya Batula, ki ji tsoron Allah, ki zamo mai ɗa, ki zamo mai kirki. Hajiya Batula, Hajiya Batula.